ka lokuna PDP, Allah ka rika mana PDP, PDP, PDP tsarinmu ne jini na jikinmu ne akida ta mu ne musan ba za mu guje ta ba Ismail Yusuf alkali ya ce in jaddada Director Finance PDP dan amana nawa ne PDP ta mace tsarin tafiyar mace muna PDP zama da ramdam mu yan PDP ne a ko a ina sai mun faɗa alkhairi na a cikinta ne shari ko sai yar tsiya tsintsiya hege ya tsintsiya na ce maku ma kira tsintsiya na ce ma kira tsintsiya PDP ta mace ba za mu guje ta ba biyo hakuri mu daure yan PDP har gaba lokaci na ilawu ne mu gane shi ne almusawiyar sani PDP ba za mu guje ta ba yan kasa ta biyo hakuri mu daure yan PDP har gaba lokaci na ilawu ne mu gane shi ne almusawiyar sani PDP ta mace ba za mu guje ta ba biyo hakuri mu daure yan PDP har gaba lokaci na ilawu ne mu gane shi ne almusawiyar sani Allah kai ke ta ba mu a koyaushe in man bida godiya ne zanayi a gare ka har in jaddada komai Allah yake mana shine tushen gyada a cikin rahamarsa ne a cikin gyadan yayi man gyada aladan annabin ka kasa PDP a kasar mu ta dawo ya Allah yan kasa ta Allah ka daɗo salati gun manzo na mutaha dangatan al'umma Yakubu ne ƙaunarsa na karfafa Allah sa alihi da sahabu na manzo mutaha domin su ne gabana a kullum sansu na karfafa Allah a cikin salatin ka sani har Ismaila dan baiwa Darakto yan kasa ta mu sake kafo tutar mu ne tutar PDP dai domin mu dai ajinan mu ne duk mai shawiya da tabar mu a baya a bayyane Ismail Yusufa shi yasa ne na ranga kiran ku ne PDP namu ne mu rike domin martabar mu ta yi dawowa PDP yan kasa ta ku gane batun da nake nufi ku gane kan a baya PDP ta yi tallafi ba ta so din mu ko kamin yi zama ba korafi mai zai hana ta dawo mu bi ta bacin zarafi ɗan ƙasa ku taho mu je mu taho da ita mu bar kokawa PDP yan ƙasa ta
Yakubu ne kai na kira. Allah alhayya kai ne kake yin komai kirkira. Almudabbir almayi Allah kai ne shakira. A komai ni da kai dukkan lamurana na dogara. Ka dafa rabbana ya zan PDP a kasar mu ta dawo. PDP yan kasa ta. Ismail Yusuf alkali ya ce ne waƙar gata. Ina ƙara kira ma al'umma domin sun jirkita. Komai an jirkita ta ƙasar nan ta kazanta. Allah kai ya agaji roƙon mu ka sa PDP na mu ta dawo. PDP yan ƙasa ta. Mu guje ta ba, yo hakuri mai daure yan PDP har gaba. Lokaci ne